na zan investing abu kaza. In ma karatu ne a so nake yi duk wata sai na karanta littafi, ko kuma a duk rana zan karanta peji kaza na littafi, something like that. Ka dai ka karkasa su kananan gidaje sai kuma ka sa lokaci attached to them. Wato a takaice dai ka kiyasta su yadda zaka gane cewa me zan yi duk bayan dan lokaci domin ya kai ni kusa da cin burina. Abu na gaba da zamu tattauna shine kai allocating time wa wannan abubuwan. Duk waɗannan gidajen da ka karkasa wancan burin naka, to ka sa musu lokaci kwatankwacin wancan na biyu. Ka sa lokaci a cikin waɗannan gidajen, kowanne abu guda ɗaya ga adadin lokacin da nake so in ci kafin in kammala shi. Dan ka so ka gama aikin ka a cikin wata ɗaya, za ka iya gama shi a wata ɗaya. Ila ma sai ranar ƙarshe da watan da ya kare za ka gama. In kuma ka so ka gama shi a sati ɗaya, to ila a rana ta 7 za ka iya ka gama shi. So aiki yana expanding ne according to the time allocated to it. Wannan shine kawai a takaice.